In kana sona ka yarda da ni dai akan komai naka zan zama garkuwa. My name is dai ba za ku ganni a ƙas ba sai dai promotion ba magana demotion. Ina jin daɗi ba girlfriend ba best friend saboda su ne problem kuma su ke kashe problem. I know I'm not the best but I'm trying to be that. I will try to be that. I go try to be that. Shi fa maƙiyanka ko yaushe yana binka ba zato babu tsammani, muna rikita su da ilimin zamani.